muna miƙawa mahaifin wannan yarinyar Habiba lafazin ta'aziyyar da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yi na cewa azaballahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Annabi alaihi salatu wasallam cewa inna lillahi ma akhara wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbiru wal tahtasibu. Ma'ana abinda Allah ya bayar na sani, wanda ya karɓa ma na sani, kuma kowa yana da ajalin sananne. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku nemi lada da Allah. Babu shakka wannan rasuwa ba ku kaɗai aka yi ba, ta jijjiga wato gwamnatin jihar Kano, wanda kun ji irin ƙudurin da mai girma gwamna da kuma umarnin da mai girma gwamna ya bayar tun daga lokacin da aka yi wannan rasuwa na dakatar da makarantar da kuma sawa maza a kama wanda yi wannan a gurfanar da shi, sannan da dukkanin makarantu ma a yanzu na sa kai mai girma gwamna ya dakatar da lasisin sai an soke har sai an yi bincike. Wannan duk kulawarsa ne da damuwarsa da al'amarin da ya faru a wannan jiha mai albarka muna su ke mai girma gwamna. Babu shakka wannan rasuwa kai haƙuri, Allah ne ba da ita. Lokacin da ya ba da ita bai shawara da kai ba, haka lokacin da zai karbe ka ba zai shawara da kai ba, amma ya fi kowa sanin sirrin da ya yi haka. Sannan Annabi salatu wasu salamu tambaya ya ce duk mutumin da yake da 'ya'ya ƙanana guda uku duk suka rasu kuma ya yi haƙuri, Allah zai musanya masa da gidan aljanna. Sai aka sake tambaya aka ce ya Rasulullahi ko da guda biyu ne, ya ce ko biyu, aka ce ko da guda ɗaya, ce ko da guda ɗaya ne. To muna fatan Allah ya musanya maka kai ma da kai da dangi da sauran dukkan da aljanna. Ita kuma Allah madaukakin sarki ya sa cikin kafalar Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah ba ku haƙuri, Allah ba mu gaba ɗaya. اللهم صل استغفار شاء امين لا اله الا الله شاء إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزولها ووسعها يا الله يا الله يا الله يا كريم يا لطيف. واغفر اللهم جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وجازهم اللهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ارحمنا برحمتك يا الله اذا سرنا الى ما ساروا اليه بلطفك يا الله وكرمك يا الله وجودك يا الله وعفوك يا الله يا اكرم الاكرمين يا اجود الاجودين يا حكم الحاكمين يا من له العزه والجبروت يا ذا الملك والملكوت يا من تقدس اسماؤه يا من تنزه صفاته يا من يقول لشيء كن فيكون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد بما تغفر إسانة دوسة الجنة يا أبوي da dubi tausayi da iyayensa wannan abin da ya faru ya ubangiji ya fi mata. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ubangiji ka saka mai da tun da Allah ya haɗa da gwamna, tun da na san shi, tun da na san gwamna ban ce mutuwa ba amma musiba fitina mai girgiza ɗan adam mai tada hankalin ɗan adam wallahi ban taɓa gani fitinar da ta girgiza na ta Abdullahi Umar Ganduje irin mutuwa irin wani yarinya ba. Ban taɓa ganin girgiza duk masifu iri su amma bai ga inda ya girgiza irin fitar wannan yarinya ta hanyar da aka fitar da ita daga duniya ba. Ya ubangiji saka ma da alheri bisa wannan tausayi da imani da mai da hankali kan al'ummarka. Wallahi tallahi wallahi tallahi da shi za a ba wa hukunci na hukuncin da za a hukunta wannan wanda ya aikin nan da an ga hukuncin da ba taba gani a duniya yadda zai hukunta shi. Saboda haka muna mai addu'a
ya ubangiji ya kara mai imani da tausayi amin mahaifin wannan yarinya ba za mu shishigi a aikin Allah ba ko a musulunci idan muka shishigi za mu saba Allah amma ba don haka ba da za mu ce da al'umma ina wanda yake so ya ga a hannun jannati tun a duniya wallahi na wannan yarinya ita za a kalla ita ke nan ba daya a hannun jannati to amma ba za mu wa Allah shishige ba da abin da mu sani ba da kuma ba da shishige ba da za mu ce waye zai ga a hannun nari dan wutan matsalakan tsiraya wanda tun daga duniya ku ga dan wuta da sifarsa duk wanda ya kalle shi a hoto ko a talabijin ya ga wanda ya wa wani yare kisan gilla ya ga dan wuta matsalaka dan wuta tabbas domin Allah ya faɗa cikin Qur'ani duk wanda ya kashe wani mumini da gangan sakamakon wutar jahannama bai tsaya nan ba Allah ya ce da fushin Allah da azabarsa da tsinuwarsa ta tabbata kan wanda ya wani so wanda ya riga bayan mumina ce bata taba yi ta ne a duniya ba karama ce ai gunduwa a sata a cikin buhu gunduwa ɗaya rashin imani yarinyar da magana ma bata gama yawa a sata irin wannan kuma ka ce wannan baka ga dan wuta ba wannan ai kuskure to sai dai su da mu shiga aikin Allah saboda haka muna roƙon Allah ya mutu gafara amin iyayenta Allah ya ba ku amin ya ba ku juriya kuma ku yi murna miliyoyin mutane sun zubar da hawaye miliyoyin hawaye ya zuba saboda yau an taya ku wannan abu an taya jimami kowa jimami yake har yanzu ya ubangiji kai mata rahama ka sa ta cikin ranta cikin dausayin aljanna ubangiji ka wa iyayen mu gafara kai musu afwa ya ubangiji ka ji kansu rabbi ghfirli wal walidayya wal mu'minina wal mu'minati yawma yaqumul hisab ya rabbil alamin ربنا اغفر لنا واخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك انت الرؤوف الرحيم يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولانا ونعم النصير لا حول لنا ولا قوه لنا الا بالله العلي العظيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب الرحيم ربنا تقبل منا رب العرش العظيم Albaba. In ya gama jawabi sai ba ku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji kuma wazirin kasar da daya na kwamishinan ma'aikatan ilimi sauran kwamishinoni da muke tare da su a nan da masu ba gwamna shawara da kuma chairman na local government da komanda ma na hisba na jihar Kano da kansuloli chairman na NLC kai duk dai da manya-manyan mutane da kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka kamar yadda malamai suka yi bayani wannan abin da ya faru wannan ibtila'i abu ne wanda yake ba mu taɓa ganin irinsa ba. Amma kamar yadda aka yi bayani Ubangiji subhanahu wa ta'ala dama shi ya ba da wannan yarinya ko bai shawara da kowa kuma yadda aka karɓi ranta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta koma wajen shi sai dai mu ce yayanta su yi tawakkali kuma su yi
addu'a su gode Allah subhanahu wata'ala. Mu a matsayinmu na gwamnati duk matakai da aka fara ɗauka, wannan matakai na farko ne. Babban mataki shine a tabbata cewa an yi shari'a da gaskiya. Da wannan mun samu tabbatanci daga bangaren shari'a cewa za a yi shari'a da gaskiya. Ba tare da mun shiga gonar alƙalai ba, amma duk da haka duk wanda aka tabbatar ya kashe wani ko ya kashe wata ba a kan hanyar shari'a ba, to sakamakon shi ne kisa da wanda ya kisa. Kuma a tsarin kundin mulkin Najeriya wanda muke amfani da shi, idan an yanke wa mutum hukuncin kisa sai a kai shi kurkuku, sannan a rubuta a gwamna ya sa hannu ya yarda cewa a gudanar da wani hukunci. Gwamna tabbatar da al'ummar jihar Kano in a kai wannan matsayi, kuma Allah da za a kai wannan matsayi, to gwamna ko sakan ɗaya ba zai domin kotu ta ba da umarni a kurkuku, masu kula da kurkuku su ɗauren wannan wanda ya irin wannan da ya Allah ya saka mana aljanna. kuma kamar da a ɓangaren shari'a sun tabbatar mana cewa za a yi shari'a ba kuma da tare ɗaukar wani lokaci ba. Sauran matakai da za mu ɗauka, mun naɗa kwamiti da zai ba mu shawara. Na farko akwai makarantu guda biyu. Ɗaya inda yarinyar ta halatta, na nan ne kuma aka sace ta. An ce wannan makaranta haya aka tabba. To akwai matakai da za mu ɗauka. An ce kuma akwai makaranta ta ƙashin kansa shi wanda ya yi wannan kisa da gilli. Makarantarsa ce, ita ma an sa an rufe, ita ma za mu ɗau mataki. Saboda haka iyayen wannan yarinya muna tabbatar muku cewa gwamnati za ta kula da ku kamar yadda ya kamata. Saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ba wanda zai iya biyan ku abin da kuka rasa. Babu. Sai dai kawai a yi saboda jin tausayi da nuna damuwa da kuma rage maku raɗaɗi na abin da ya faru. Allah ya saka da alkhairi. Amma kamar da na faɗa da farko, tawakkali shi ne abin da za mu sa a gaba. Saboda haka mun zo mun maku ta'aziyya, an yi addu'o'i kuma za mu ci gaba da addu'o'i. Abin da zai faru a kotuna kamar yadda na yi bayani, in Allah ya yarda za a yi abin da ya dace. Domin gode Allah kuma ya saka mu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi.